Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon African TV a faɗin duniya muna muku sallama. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq kofar Mazugal a cikin shirin motsa jiki. To kamar yadda muke gaya muku cewa kullum motsa jiki yana da matukar muhimmanci. In dai za ka ringa motsa jikinka kuma za ka gyara abincin da kake ci, to insha Allah za ka zauna lafiya. Amma baka gyara abincinka ba kuma baka motsa jiki, ayya sai dai mu ce ma sai dai haƙuri. Za ka kana fama da cututtuka da yawa, ciwon jiki, hawan jini, ciwon shiga, kai ga cututtuka da dama. Ba ma wannan ba, ko ciwon damuwa ma ya ishe mutum. Idan kana motsa jikinka za ka ga ciwon damuwa da yake damunka za ka ga ka samu ka warware shi, za ka fita daga wannan matsalar. Yau abin da za mu motsa, za mu warware jikinmu, duk wata jijiya da ta rike ko wani abu da ya hana ka kazar-kazar. Insha Allah in ka biyo mu za ka samu fa'ida abu. Masu kallon mu da sauraron mu, bismillah za mu fara. A hankali, shi motsa jiki idan za ka yi shi ana so ka fara sanar da jikinka za ka motsa, ba wai kawai ka zo gaga jikinka kana motsa ba, sai a iya samun matsala. Yanzu za mu fara daga kafafuwan mu a hankali, kowace mi mata bismillah. 1 2 3 4 5, saura baya. 1 2 3 4 5, sai mu ɗan ɗaga ƙafar. 1 2 3 4 5. To yanzu za mu fara motsa jikin. Mu ajiye hannayenmu haka. Masu kallon mu kun ga inda na ajiye hannuna ni da abokaina mun ajiye hannun. Za mu fara ɗan tsalle don mu warware jikinmu. Wanda ƙiba ta masa yawa shi ma yana da matuƙar muhimmanci wannan. Kuma sannan shawarar da za mu bayar, idan za a fara motsa jiki, ana motsa jiki akan ɗan yatsa ne. Ba a buƙatar motsi ka ringa yin shi akan dunduniya, sai iya baka matsala. Bismillah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Masha Allah. Mai kallon mu ɗan dakata. Yanzu ba maki ɗan haki ya fara damun mutum. Ɗan dakata ka yi a hankali, hakin ya sauka sai mu ci gaba da yi. Don na ga yau alazan duk masu teɓa ne, teɓar ta yi yawa, wani mu bi ku a hankali don kowa ya iya. Don na san mata suna ta yi mana saƙo cewa ya za su rage ƙiba. Don Allah don ka biyo mu a wannan shiri na wannan tasha African TV, suna yin ƙoƙarin su kawo muku yadda za ku motsa jikinku cikin ɗakunanku a sauƙaƙe insha Allah. To mu ci gaba. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Masha Allah. 10. Mun yi kashi 2, saura na 3. Duk lokacin da kake ka ji haki ya yawa, a karka matsa kanka, tsaya hakin ya wuce sai mu ci gaba. Za mu ƙara yin kashi na 3. Bismillah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Masha Allah. To ya kaji ko kuma ya kika ji? Kin ji ɗan nauyin jikin naki ya ɗan ragu ko? Wata gaba da ta ɗan rike ta ɗan saki, jikin yana warwarewa sosai. To sai na biyu, mu ɗan ɗaga hannun kaɗan. Shi na tsallen zami, mu dinga ɗan girgiza hannayen mu a hankali, zai taimaka mana wannan. Musamman wanda suke da rubutu, suna yin rubutu da hannu ko suna aikin hannu ko makamancin haka, sai ka ga hannun ya rike. To wannan motsin shi ma zai taimaka mana. Mu je. 1 2. Me kallon mu da sauraron mu, idan ka duba za ka ga ba hannu kaɗai ne nake motsawa ba, hatta da kabarin kaji shi ma za ka ga muna motsa shi, wato ciki. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Masha Allah. 10. A rike hannun haka.
wato ba fahimta hannun ya fara nauyi. To shawarar da za mu bayar ga masu motsa jiki, a rage shan ruwan sanyi. A rage shan ruwan sanyi. Ruwan sanyi yana ba mu illa da yawa a jikinmu. Ka ji hannun ya riƙe, kafaɗinka sun riƙe, bayan ka wani zubin yana ciwo. Duk da akwai dalilai da yawa da baya yake ciwo, kuma za mu zo wannan ɓangaren. Amma ruwan sanyi yana ba da gudunmowa. Ka ji gwiwarka ta riƙe, in ka kwanta bacci ka ji kamar amma dukan tsiya, in ka tashi daga bacci shi ma ka ji haka. To in muka yi wannan, in Allah da ya ka ji jikin ya warware. Amma a rage shan ruwan sanyi. To mu je kashi na biyu. 1 2 yawwa 3 4 masha Allah 5 6 a dinga girgiza hannun 7 masha Allah malam Abdullahi 8 9 10 mu rike hannun dai. Kun ji hannun ya roƙo ko kamar ya cire. To mu buɗe hannun shi ma za mu yi tsallar shi ma guda 10. Bismillah. 1. To masu kallon mu da sauraron mu lokaci yana hararan mu, na ga ana ɗaga mana hannu. Ku yi haƙuri ku biyo mu, wani shirin za ku ga yadda za mu ci gaba da motsa jikin. A madadin ni coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.